Allah na sa ta kalma. Yau cikin wanda ba ka huta. Allah na gidan wankan mu ba kamar sauran gidajen wankan da ka sani bane. Mun tare muna da shaya, muna da famfo, akwai ruwa burkuce duka abin da yake da bukata, akwai ruwa available. Malam nawa ne a kuɗin ka? Naira 50. Allah na. Gida ko haihuwa ce za ta wanga bala'i ai ya yawa awa ka yau cikin kiwon ne gaba ɗaya kan ka koran mu da kwastomomi yanzu da kaya to wallahi ban da hukuma sai ka biya ni. Baba da gida wani irin abu ne wanda saboda Allah da annabi Allah ka. Da gida ni ba da kaga ina bayanin ga lalura ce. Wani irin abu ne ka ce wallahi da hukuma sai ka. Gida don Allah gaskiya ni abun ga ya mace ni. Wallahi ba ne da sai ka biya. Kage wani bala'i ne fitowa ka bata wa kiyaka. Wallahi ku kallon restaurant da ta ci abinci shi ya samu ciki na lalace yanzu na rasa ma me zan yi. Kai yanzu me ya kai kolin ku kai cin abinci da ma kana cin abinci almajiri na kiran ya loma da kai wanda shi kai ne bai yarda abinci ne ba abinci ne har na je yana haɗuwa yan kwastoma ya zo ya doka ya bashi. Don Allah mai gida ko ba ina ne zan samu abinci mai kyau wanda zan ci. Ba ka da labarin shahararren gidan abincin nan mai suna Alheri Usmaniya Restaurant. Yarda da amincin Allah su tabbata a gare ku masu kallon da kuma masu sauraron mu. Ta wannan siga ce nake sanar da ku shahararren katafaren gidan abincin namu mai suna Alheri Usmaniya Restaurant ƙauren namu. Wanda a nan za ku ci abinci mai rai da lafiya. shahararren gidan abincin mu Alheri Usmaniya muna sai da fatan doya Irin su tuwon shinkafa, Shinkafa da muna sai da shinkafa da ɗan wake white rice, Irish. jollof Da rice. sakwara. Muna sai da nama, muna sai da soyayyen nama. ga haɗi da mai muna saidawa. Muna sai da farfesu, muna sai da doya. Muna nan garin ƙaura na Muna sai da Moda. rufaida da Titin Gusoro hannun dama da General Hospital ƙaura na Muna Moda. da Zamfara State opposite the Rahim Petroleum Nigeria Limited.